20 da nawa ne da 3,500 da katan na indomi. Wasu bayan Allah akwai ta jiya sha'awa ta ba da 10,000 mun kuma mu abinda Allah hore mana don mu zo mu gansu an ce za a wuce da su yola mu ba su kuɗin abinci kamun mu ga wani gudunmuwa da Allah zai kawo wa mu nan muka yi wannan bai kai ga uwar gidauniya ba ita Hajiya Sadiya Umar Faruk Minister, amma dai don mun zo ne gani da ido ta jiya mun zo mu idar da sako namu mu yan kungiya don ba ita ɗaya muka so mu san mu masharika cikin harkar taimakon marayu. Ita wannan kungiya aikin take nan mu ga maraya ko marasa gata mu tausaya yadda Allah ma zai tausaya mana in ba mu shine makasudin zuwa mu kuma mun zo an ci an riga an wuce da su yola shine muka ce a kira wakilin su aka ce kai ne wan baban shine makasudin muka zo mu baka wannan sako hand to hand gaban ita malama Aisha a wannan asibiti mai albarka ta FMC kai ma ta ce yau alhamdulillah kamar yadda wannan kungiya mai albarka ta ziyarci wa'annan bayan Allah da aka haifa kuma Allah cikin ikon shi ya nuna mana sun kawo wannan gudunmuwa ta su insha Allah rabbi za mu yi amfani